Rumbin ilimi. Rumbin ilimi. Rumbin ilimi katafarin ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irin sa na farko a tarihi. Rumbin ilimi. Rumbin ilimi. Rumbin ilimi. Lissafi a sauƙaƙe shiri ne da yake zuwa muku daga tashar rumbin ilimi. Manufar shirin ita ce akko darussan mathematics da ake koyarwa a makarantu domin yin bayani da nufin sauƙaƙa fahimtar su ga ɗalibai da ma duk mai sha'awar koyon lissafi. Ni ne Abubakar Muhammad Ɗangarwa nake jagorancin shirin. Ina fatan kasancewar mu tare a cikin wannan shiri mai tarin albarka. Darasi na 14, lesson 14, kirgar biyar biyar, counting in 5. A wannan darasin za mu koyi yadda ake kirgar biyar biyar. Wato idan muka dauki biyar mu kara mata biyar a kara mata biyar to har zuwa 100. Gazi kamar haka: 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Fifty-five, sixty, sixty-five, seventy, seventy-five, eighty, eighty-five, ninety, ninety-five, one hundred. Alhamdulillah. Wannan shine ƙarshen wannan darasi. Ina fata za ku yi subscribe sannan ku yada tare kuma da danna alamar goyon baya ga wannan tasha taku mai tarin albarka, domin ta hanyar haka ne kuma za ku bada taku gudunmuwa. Na tabbata wannan shi zai zama mai matukar amfani ga dimbin mutane a duniya. A ƙarshen kowane darasi akwai aikin gida da za ku iya juya ta hanyar latsa majonin da ke ƙarƙashin wannan bidiyo domin juyar takardun aiki. Rumbin ilimi. Rumbin ilimi. Rumbin ilimi katafarin ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irin sa na farko a tarihi. Rumbin ilimi. Rumbin ilimi. Rumbin ilimi.